Abun farin cikin da ya samu 'yan Najeriya jiya duk wanda bayan an idar da sallah a gurbin da yayi sallah ya karanta qul huwallahu kafa 100 a gurbin da yayi sallah ka karanta qul huwallahu kafa 100 ka karanta salatin annabi kafa 100 sai ka daga hannunka Allahumma ikfini bi halalika an haramika واغنني بفضلك عمن سواك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك sai kai 70 kana idarwa ka ambaci bukatun ka gaba daya kasuwancinka lafiyanka rufin asirinka iyalanka aurenka duk abin da ka sani na duniya ka faɗa in ka ambaci bukata 100 to Allah Ubangiji zai biya maka su gabaki ɗaya kuma za a keɓance wasu bukata guda 70 da ya keɓance al'amarin ranar lahira amma in ka ambaci bukata sama da 100 duka Allah zai biya wannan wato fa'ida ne mai ƙarfin gaske ijaba ga kowane addu'a in aka idar da sallan juma'a ka zauna a gurin da kai sallan juma'a ka ɗaga hannunka kai salati ma annabi 100 kai kul huwallahu 100 kul huwa zaka fara 100 salatin annabi 100 Allahumma kfini bi halalika an haramika wagnini bi fadlika amman siwaka 70 sai ka ɗaga hannunka faɗi abin da kake nema na bukatar duniya da lahira ni ma kuma idan kai ina son ka mun addu'a Allah ya ƙara mana son manzon Allah Allah ya sa annabi ya cece mu Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu فلا تحرمنا اللهم رؤيته وامتنا على سنته وارزقنا اتباعه يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم وسبحانك اللهم ربنا ana samu dace.